Sultan on the beat. Nur hayata hayya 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 barida. Zuciyata ke ce sirrin da ka zo na ɓoye ki, bashtaq laki katir idan har ba kyanan. Zuciyata kai ne sirrin da ka zo na boye ka, bashtaq lakatir in har ba ka nan. Basura. Dakhil qalbi anti kin ga araina tantance. Komai ka fiɗa zan yi maka shi na lamunce. Farhan shadid in har kika ce za mu kasance. Au'ek ni hubbi ka gani karamar yarinya ce. Kallon da kika mini ke sa ta zaba in na zo zance. Sai ma mun tare ai wannan ba komai ne ba. Ba ni na baka mana ce karke ɗan kirki na. Mafi zai juwai kar ma ki ji wai mai suna. Ita hilmi ruhi kar dai ka gujen wata rana. San haka babu yake koda a cikin duka tarihi na. Dan na sa ka nishaɗi na yi kitson hannu kuma ga lalle na. Da an ɗaura burin da nake ki ajin mai sunan baba. Alfi juwai bai wuce dai in aure ki. Bakallim ashab si maka tsada rana ta siyan baki. Har kin saka shauƙi a amal shiru ne zai in birge ki. Ka shigo mata zanar fe ɗaki ranar nan zan yi wa ɗauki. Lallaba ki kamar kwai zan yi ina ne zaki muje na raka ki. Ashe ƴar gata ce ni inda akwai ka ba zan koka ba. Kaga da kai ba zan koka ba. Ba ke kan wata ne ma to ba ni. In ka kira ni zan zo da sauri to gani. Sakon nan da kika aje a ne kan labari. Wannan da ka yi mini albishiri masa to kai ne. Tattala shi nake san kishi nake yi wajen jani. La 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 la.